Alaikum warahmatullah. Bayan Allah da fatan kowa na lafiya. Wallahi abin da ke faruwa a duniya a yau baka buƙatar wani ya gaya maka ƙarshen duniya ya zo. Kuna ganin musibu daga kala zuwa daga wannan mun fara ko ƙarshe ko shekarar nan kawai daga wannan mun shiga wannan immediately mun afka ma wannan immediately mun afka ma wannan. Wallahi ka kiyaye kanka. Mu kula da kanmu. Abin da nake son mana magana akai recent problem ɗin nan da ya faru abin da ya faru a France. Abin da ya koya min darasi sosai wallahi. Wallahi iyaye mu kiyaye kanmu. Da mu da muke da yara da wanda suke da yara da mu da wanda ba su da yara za su yi aure. Wallahi in Allah ya baka yaro tun yana yaro ka nuna mai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu koya ma yaran musamman manzon Allah su san this is a prior person a gurin mu. Wallahi I cannot imagine everyone is moving normally. An yi batanci an yi zane ga manzon Allah, people don't even care, only few of us zan ce suka damu da abin da ke faruwa. Wai ba ma ka nuna bacin ranka ba, har musu za ka ga ana yi da wasu. Wai yana kalubalantar mutane masu reposted I boycotted France ko suna la'antar president din France. Na ga wata yarinya saboda tsabilla an rasa tarbiyya an rasa kunya ta fito tana cewa kirkire ne Hausawa musulmi mu kenan kullun da kirkiro bala'i. Wallahi mu kiyaye irin kanmu. Kar ka je ka haifi ɗan da za a zagi manzon Allah bai ji komai ba a rayuwar shi. Kar ka je ka haifi ɗan da za a yi ɓatanci a game da manzon Allah ba ta ji komai ba a rayuwarta. Kuma it all start from yanda ka koya musu suna yara, yanda ka ɗauke su, yanda kai man aka yi maganar manzon Allah, inda ka ɗauke su inda ka koyi komai, inda kake practicing abubuwa na rayuwa. Su ma ba za su ɗauke shi galala ba. Mun ɗauki san manzon Allah sai inda ta zo kawai wani abu ne na marasa galihu ko wanda ba su abin nan sai ba. Kuma gani ake I'm sorry to say gani ake sha'irai ne ko in suka ce suna son manzon Allah, people even think they don't mean it. Ba from your heart san manzon Allah wajibi ne. San manzon Allah ya maka soyayya da ba za ka taɓa mata mai irin ta ba tun ba a haife ka ba. Think about it. Ka je ka zauna kai kaɗai ka da kanka a ɗaki. Manzon Allah ake magana ba, mun san me shi a matsayin shi a gurin mu ba, mun san gatan da ya mana. Yau har ji ake an zagi manzon Allah, yaro ya ji normally wani sai ma ka fi rigima da shi in ka zagi Cristiano Ronaldo. Kai magana a ce ku kuke tsawwalawa, tsabullar rashin kunya. Yarinya ta ce wa musulmai ne da tsabullar jawo bala'i a addini. Mu kenan ta da hankali. Wallahi ka rufa ma kanka asiri. Ki rufa ma kanki asiri, ka koyar da yaranka sanin darajar manzon Allah, sanin darajar sahabbansa, sanin darajar komai da iyalin gidansa da mutanen arziki a unguwa. Malami ma ɗanka ya san darajar shi, ballanta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah ne ya gaya mana mu koyar da ƴaƴayenmu abu uku: san shi, san ahalin gidan shi, karatun alkur'ani tun yana da rai ya gaya mana. Yau gashi rayuwar gaba ɗaya ta canza. Wallahi mu kiyaye kanmu. Ka gina zuri'ar da zai alfahari da ita. Ya ce kai aure ka hayyafa don yi alfahari da ita. Da wa zai yi alfahari? Ka haifi ɗan da za a zage shi a gaban shi bai ji komai ba, za a yi ɓatanci. You feel normal, ka gane? San manzon Allah mun ya zama san manzon Allah irin da ƴan wiwi. Allah samu ga manzon Allah sai. Wallahi ba haka bane. Think about it deeply. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ganar da mu, kuma Allah ya mana maganin duk wani mai nufin musulunci da annabinmu da wani kaidi.